أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله al'umman duniya barkamu da warhaka barkamu da sake haɗuwa da ku cikin wannan babban channel namu mai girma mai albarka wanda muke cigaba da fito da manya-manyan asirai mujarrabai fitattu gwadaddu wanda aka gwada an gani an jaraba an gani mashahuran sirrika wanda sai dai ba a yi ba. To alhamdulillah a yau za mu ɗauki da wani sirri game da basira ilimi kenan ko game da ilimi cin jarabawa na karatun allo ne na karatun boko ne insha Allahu. A yau za mu ɗauki da wannan sirri ne mai girma mashahurin sirri gwadajje fitacce mujarrabi da ikon Allahu da taimakon Allahu albarkacin Allahu muka kawo muku shi albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka kawo muku shi albarkacin sayyida Fatima muka kawo muku shi albarkacin manyan waliyan Allah muka kawo muku shi. Sirri ne mujarrabi sirri ne gwadajje sirri ne kuma fitacce sirri ne mashahurin sirri sirri ne ɗaukakaccen sirri sirri ne gwadajje sirri ne na ilimi batun ilimi ne ana rubuta wannan sirrin daga inda aka gan shi sikira na 1 na 2 na 3 bakin aya sai a tsaya yawmul kamisi ranar alhamis 3 ake rubuta shi duk sanda za a rubuta shi ƙafa 41 fafahabna Suleiman wa atena fafahabna Suleiman kullu atena wal kitaba zuwa aya za a rubuta shi ƙafa 41 da zarar an rubuta shi ƙafa 41 nan za a samu ruwan ma'ul yasir da shi za a wanke rubutun a saka zuma a sha wannan alhamis ɗin a zuba a cikin ruwan rubutun ya kwana alhamis wayewan garin juma'a da sassafe bayan an idar da sallah asuba a sha a haka in aka yi sai an yi alhamis 3 in ka yi karka tashi daga wannan gurin sai ka samu minti 15 kana tunanin karatu in ka tashi sai ka je ka kwanta kawai ƙafa 41 ake yi in ka yi alhamis sati mai zuwa ka sake sati 3 haka ake buga shi alhamis 3 dai kawai ake. To albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ba ka cin jarabawa a makarantar ku insha Allah za ka ci ana yin rubutun ne da za'afaran da tawada za'afaran da miski insha Allah in za ka yi rubutun ana yin wanka a sa kaya masu kyau farare sansumitin da basira ake nema a ja wurdin ayar ƙafa 370 kafin a fara rubutun da zarar an ji ayar 370 sai a fara rubutun ka rubuta sai ka ajiye sai ka sake jan ayar 370 sai ka ajiye sai ka wanke rubutun sai ka saka zuman ka ajiye ka rufe ka ajiye. To insha Allahu a jaraba wannan za a ga abin mamaki da taimakon ubangiji alfarman sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Da sanda za ka yi haka ka yi wanka ka yi alwala ka yi nafilan nan ka sa turare mai ƙanshin nan ka yi wannan lazuma maka yanda muka gaya to insha Allah mutum zai ga abin mamaki zai ga ikon ubangiji saboda shi tsafta wani abu ne shi kuma haske shi ne a ƙwaƙwalwa kuma shi ya kamata mu yi aiki da shi saboda ƙwaƙwalwar tamu ta zama mai haske da zuciyoyin namu insha Allahu. Wannan sirri ne ƴan uwa mujarrabi hadiyya insha Allahu yanda kuke ci gaba da bibiyan mu muna godiya da fatan alkhairi wani kuma harkan karatun ka ga an ƙi wani bai da rabo ne wani ya sha maganin bai da rabo wani kuma bai sha ba ma yana da rabo balantana kuma an ƙara masa da magani to abin duka nasara ce da dacewa Allah ya samu nasaran kuma mu dace kuma Allah ya amsa mana ya bamu abin da muke nema duniya da lahira ya amsa mana buƙatunku da namu gaba ɗaya Allah ya biya mana buƙatunmu duka ya bamu lafiya da zama lafiya
wannan sabon shekara da muka shiga na Turawa. Ubangiji Allah ya haɗa mu da alkhairin da ke ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.